wata sabuwa asirin kasurgumin wani ɗan bindiga ya tonu bayan da aka kama shi da makamai, inda ya ce ya ɗauki wannan makamai daga Maigatari zai kai su garin Huntuwa, wanda ya ce kuma lallai asalinsa ɗan jihar Neja ne. Sai dai wannan makamai da jami'an tsaro suka kama su sun yi mamaki matuƙa, ganin cewar lallai shi ɗan Najeriya ne kuma ɗan jihar Neja, wanda kowa ya san cewar jihar Neja tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya wanda kwata-kwata ba su da kwanciyar hankali, inda ko da wani lokaci 'yan bindiga suke garkuwa da mutane domin a ba su kuɗin fansa. Maimakon wannan, kamar yadda ya faɗa, shi ya nuna cewa lalle wannan mutumin da ya matsa masa ya ɗauki wannan makamai shi dai bai san sa ba, ta waya kawai suke magana da shi, inda ya ce kuma wai kamar yadda ya faɗa wannan halaye na ɗaukar safarar makamai daga wannan gari zuwa wannan gari ya ce ba aikinsa ne ba, amma dai wannan karo shi ne na farko. Ko da wani lokaci muna gaya wa matasa shi ne duk wani abin da kasancewar wannan abu ba daidai ne ba, to tun wuri kar ka yadda ka sa kanka a cikin wannan al'amari, tun daga kan fyaɗe ko shaye-shaye ko sai da kayan shaye-shayen ko kuma safarar makamai irin wannan ko kuma garkuwa da mutane, to lalle ka kiyaye, domin shi irin wannan a ƙa'ida na jami'an tsaro in fa aka kama ka da ɗaya daga cikin wannan laifuffuka, ba ruwansu da yau ka fara, babu ruwansu da ka daɗe, kawai sunanka mai laifi, su a haka za su kaddara, domin ba wai ana fata ne ba kai tsaye daga kuskure yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya a ce an kama ka da kayi safarar makamai, to wani lokaci wanda a kama ka da kayi kisan kai, wannan za a iya barin sa lalle a matsayin kaddara ce ta faɗa maka ko tsautsayi, an san za a iya cewa kila faɗa ne ya haɗa ku, tsautsayi yasa ka kashe shi, duk da shi ma ba wai kyale ka za a yi ba, wannan kuma kes ɗin iyakanka da iya wanda ka kashe ɗan uwansu ne, in sun ga dama su yafe maka, in sun ga dama kar su yafe maka. Amma yanzu irin wannan babban matsalan a ce an kama ka lalle da kayi safarar makamai, to lalle fa ko ka kai wane ne a gaskiya, babu wanda zai taɓa yarda da kai cewar lalle su ɗaya ka taɓa aikatawa, kuma jami'an tsaro ba za su taɓa maka afuwa ba. Kuma ina tabbatar yanzu ko mutanen gari ne suka ganka da wa'innan bindigogi haka rakwacam, ba tare da sun gane cewar kai fa ba jami'in tsaro ne ba, suka gane cewa a'a haka kawai ka ɗauko su kuma kana ƙoƙari ka je kai ma 'yan bindiga, to ni na tabbatar za su kashe ka ne, sannan su ƙona wannan mota, kai ma su ƙona gawanka, tunda kowa san dai irin abin da ke faruwa yanzu a arewacin Najeriya, yanda 'yan bindigan nan kwata-kwata ba sa tausaya mana, haka kullum suke kama mu suke kashewa, sannan kuma suna karɓar kuɗaɗen fansa, kai kuma ka san da cewar jihar da kake ana cikin wa'annan matsaloli. Kamar shi ma yadda ya faɗa da bakinsa ya nuna cewa lallai 'yan bindigan nan sun taɓa sace shi, kaga ya san ya taɓa zuwa hannun 'yan bindigan nan kuma lallai ya je bai ji da daɗi ba, amma kuma saboda lallai kwakwalwarsa irin ta awaki ce, kuma wai a haka shi ma ya zo ya yi safarar makaman nan kuma a je a ɗauka a kashe wasu, wanda ka kaddara yau da ya ɗauko wannan makamai da ya samu nasara ya kai su lafiya kalau, an ba shi wancan kuɗi, kowa san cewar ba zai daina ba, zai ci gaba da yi ne, domin su kansu na 'yan bindigan kullum da suke zuwa suke kama mutane suke garkuwa da su, me ya hana su daina ganin cewar kullum ana ɗaukar kuɗin fansa ana basu. Ni na tabbatar yanzu inda ka ce ba a ɗaukar kuɗin fansa a basu, ni na tabbatar ba za su ci gaba da wannan harkar garkuwa da suke da mutane ba, tunda ba su ɗaya ba ba su biyu ba, an sha fitowa ana kiraye-kiraye shine cewar lallai duk wanda ya san yana wannan mummunan harka ta garkuwa da mutane lallai ya tuba, ya ajiye makamansa, ya miko su hannun jami'an tsaro, domin haka kaɗai ne zai sa ya tsira da mutuncinsa. Amma wayannan 'yan bindiga suna ji kwata-kwata za su rufe kunnensu su kamar ba su ji ba, har sai asirinsu ya riga ya tono. In an kama mutum irin haka kamar yadda aka kama wannan bawan Allah, sai ya fito ya nuna cewa lallai shi wannan harka ta garkuwa da mutane bai daɗe yana yin ta ba, wanda kuma wannan hujja da yake karantawa kowa san lalle hujjar banza ce, wacce kuma ba za ta taɓa karɓar ta a matsayin hujja ba. Babbar hujjar da ya kamata ya karanta shine tun guri da ya san an ce zo ya ɗauki wannan makamai, sai ya ki zuwa ya je ya gaya ma jami'an tsaro ga wani fa ya dame shi akan cewar lalle yana son ya ɗauka mishi makamai, wanda kuma a ƙarshe kaga jami'an tsaro za su yi bincike, wanda shi kaga wancan in an kama shi da wannan laifi shi kaɗai za a gama a hukunta shi. Amma yanzu tun da ya riga ya sa kansa a cikin wannan harkar, har kuma aka mai alƙawarin in ya kai wannan makamai za a ɗauki kuɗi kimanin 400,000 a bashi, yanzu kuma sai gashi bai samu nasarar kai wa'innan makamai ba, a ƙarshe yanzu an kama shi a hanya, to kaga duk wani hukunci da ake ma ɗan ta'adda lallai sai an yanke mishi shi, domin yanzu idan ma irin jihar Katsina ne kamar yadda aka sa doka, duk wanda aka samu ya taimaka ma wannan 'yan bindigan ko ta wace hanya ne, to idan fa an je kotu aka same shi da wannan laifi, hukunci ɗaya fa za a yanke musu. Don Allah dan Annabi
idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Abubakar lamarin da ya faru da ni ya gudana da kaddara ni dan makwani, amma ko a wani lokaci ina kawo fasinja a Kano in koma ko Abuja ko Makwadi. To a yanzu nan da baya wani ya matsa man in je in ɗauko masa wasu bindigogi mai gatari ko nan wani ɗan ƙauyen sana. To ni ce masa bana zuwa, dai ya matsa min kamar zuwa sati ɗaya a haka again. To jiya da na je can wajen wurin kawai sai nika ta da shiya, da nika ta da shiya sai yaka je yaka ɗauko guda uku, aka ɗauko yaka kawo. To bayan ya kawo su ni kuma na zo na biyo hanya, Allah ƙaddari aka kama ni da su a hanya. To shi wannan wanda ya saka aikin nan abokin ka ne kuma Wallahi ban san shi ba, in ba a yanzu ba, ta waya ne dai kawai ban san shi ba, in ba wannan ganin da ni mishi ba, shi na farko. Kuma wannan aikin da niya wannan shi ne na farko, ko ƴan uwana da dangi na duk wanda aka bincika bai taɓa jina da wannan lamarin ba tsakani da Allah. Kuma ni ba mutumin daji ba ne, a mutumin gari ne, ba a cikin daji nake ba. Da dangi na da ƴan uwana duka wanda aka bincika a wajen bai taɓa sani na da wata matsala ba. na zai fara 450. 450. kai shekarun ka na. Zan kai 30. Amma shi wanda ya saka wannan aiki ya gyama abin da zai yi da abubuwan. To a dai halin yanzu ita bindiga da in ka ganta mutum ya san abin da za a yi da ita. Tunda abin da za a yi da ita dai sata ne za a yi da ita, komai za ka yi kafa da gaskiya. Kuma ka san da hakan ka karbi aikin? To wallahi ni dai ranka ya daɗe abin nan dai ni dai matsayin kaddara na aje shi, tunda dai ba aiki na ne ba, kuma a dangi na a ƴan uwana duk wanda aka tuntuba wallahi dai bai taɓa fuskanta ta da wannan matsalar ba. Sai halin yanzu. Ka yi mishi magana yanzu? A shi wanda ya bawo kayan ko wanda za a kai ma kaya? Su biyu ne. A'a ba wanda muka yi bayani da shi. Waye ba su ne sunayen su biyu? Bello ya ba da kaya. Bello wa? Bello ban san sunan shi ba, na ma bayanin cewa in ba a yanzu ba ban san sa ba, amma Bello ya ka gaya ma a sunan shi ya bada. Wanda zai karbi kaya huntuwa za a kai mai kaya a gari nan cikin gari, shi zai zo ya karba, zai turo wani ne ya zo ya karba. Allah wa Allah shi dai ya ce a huntuwa za a kai mai suwa, shi kuma ana kiran sunansa wannan sunan ya kwanta min wallahi. Amma ya baka lambar ko ya aka yi ka same shi ne kamar su. Da lambarsa, akwai lambarsa, shi ya ce huntuwa za a kai masa. Sunan ya dan kwanta min wallahi, da yake shi ma dai ban san shi ba, shi ma a ta waya ne, kamar sunan ya dan abin gan. Mai gatari na wani sunan dan ƙauye ne na mai gatari. A Jigawa ne zuwa huntuwa. Ka yi magana kuɗi. Da ka caje su 450. Sun biya ka ne ko sun Ba su biya ba sai an isa huntuwa, an ba da kaya sannan su ba da kuɗi. Sama kai da ka san dai za ku yi kaya daga mai gasar zuwa kan su aiki ba ya kai haka. So me yasa cajin ka yawa, saboda bindiga ne ko kuma saboda zai saka wannan cajin? Gaskiya saboda shi ne, ko ba a gaskiya ba, saboda shi ne, don in fasinja ne dai kaga kuɗin su ba zai kai haka ba. Kuma a wannan abun ni na ɗauke shi daga matsayin kaddara, tunda ba aiki na ba, yanzu Allah ya daga ya kawo kaddarar cewa a haka. A menene ka kunsa kayayyakin nan har ka bari jama'a su gane? To ga da a motan wai kayan an sa su ta gefen kafis ne, ta abun nan tafis na mawani, an sa su a wajen ne. Kuma da su jami'ai suka tare ni, nika taka burki nika tsaya, suka tambaye ni menene ni ɗauko, ne nika gaya musu da gaskiya, bakin gaskiya nika gaya musu, nace musu bindiga ce. To shekara na kana wannan sadan aikin? To wallahi ni ban taɓa yi ba. Amma ba wai wannan sadan. Wai tuƙi na kai shekara 7 zuwa 6 wagon. Na kai shekara 6 zuwa 7 ina tuƙin motata. Kana da aure kuma kana da haihuwa? Ina da aure, ina da mata ɗaya da yaro 2. A wani gari? A Makwa. Neja ne. Akwai ɗan yarinya ɗaya da ɗan yaro wanda ke shan nono. Akwai yarinyar da na riƙa ba a yi aure ba, suka ce a bari sai nan gaba kaɗan a yi aure. A matsayin ka na ɗan Najeriya, wato kuma ka san abubuwan da ke faruwa a ƙasar na tsaro. Kuma ban sani ba hakan yana damun ka na. Jama'a kun ji bayanan wannan bawan Allah, kun ji kuma irin hujjojin da ya kawo, wanda kuma ni na san wannan hujjojin da ya kawo na banza ne, ba za su ba shi kariya ba, tunda ya riga ya auka ciki. Yau tunda har da bakinka ka amsa cewar ka yadda wa'innan makamai ne, kuma kana sani ka ɗauko su, kuma ka taho kan hanya aka tambaye ka me ka riga ka faɗa, kaga ka riga ka kada kanka, babu yadda za a yi ka iya ba kanka kariya, sai dai kawai Allah ya kwace ka. Yanzu dai
dole a tura ku kotu tsakaninka da 'yan sandan nan, in an same ka da laifi a maka hukunci daidai da abin da ka